kaman ya sa a domin me ya kasance addinin musulunci ya zama kaman da ma mun gaje shi domin kakanni da kakannin mu da suke suna wani addini mutum da ya tashi na dan karmi yana bahaushe sai ga cewa ai shi addinin musulunci shi ne nasa to ana ci gaba haka nan kowa na addininsa kamar yadda aka saba a addini ana tare ana haɗa kai wuri guda to sai kasance cewa da abubuwa suka yi nisa sai ana samun bambancin ra'ayi na addini haka ga wani yana kiran wani mushriki to irin wannan abu yana da nauyi kuma yana da girma sosai duk wanda aka ce shi mushriki ne to ya fita cikin addinin musulunci kenan kuma in dai ta tabbata cewa shi wannan mutum lalle mushriki din ne to bai fa samu rabo a ran gashin kiyama to haka shi yasa magana take da karfi kuma yanzu aka waye gari cewa aka samu na bambancin ra'ayi malamai kowa na da nasa to musamman mu anan mutanen Kaduna mun san a lokacin da ake zuwa lami lafiya sai lokacin da marigayi Sheikh Abubakar Muhammad Gumi aka haɗa wata ƙungiya domin a kare wato a raba mutane da bid'a a tsaye da sunna wato izalta bid'a wai kafa ta sunna to a duk lokacin a tun wannan lokacin da aka kafa wannan ƙungiya ta izalta bid'a wai kafa ta sunna ina tunawa kila cikin 1979 ne ko zuwa 80 to tun fa a wannan lokacin muka shiga wani rudani na addini musamman ma dai a Kaduna to dama kowa riga san Kaduna cibiya ce idan Kaduna ta kama kusan ko ina ma yana kama to tun a wannan lokaci da aka fito da izala sai kasancewa izala suna suka fito suka nuna cewa ai dan dare ga mushriki ne ba a cinyan kansa ba a kaza ba abuwa dai barkatai haka nan to abin bai makowa dadi ba don haka shi yasa kowa ta tsaye a koma ana neman tun menene wai addinin nan ne har da za a ce wani zai ce wani shi bai iya ba ko kuma shi yana yi ne bisa kan ra'ayinsa ko bisa kan ra'ayin wasu mutane shehuni ko malamai to ba zan yi manta ba a lokacin da shi Sheikh Abubakar Muhammad Gumi ya kafa wasu masu dalibai dinsa domin su je su binciko littafin Allah wato Qur'ani kenan mai tsarki a binciko shin wannan addini yaya Allah ne ya ce a yi shi domin dama shi musulmi ne warai idan ya samu rikici ko rudani cikin addininsa sai ya koma cikin littafin Allah ya ga cewa shi menene Allah ya ce a yi to da Sheikh Abubakar Muhammad Gumi Allah ya ji kansa ya kafa wannan ya sa wannan wasu mutane malamansa suka yi wannan bincike to a binciken nan fa ana tsaron cewa zai kawo wani sauki na rudani da ke samu na addini sai ya kasance kuma an sake samun wani babban rudanin da ba a taba zaton cewa za a shiga ba domin mai an wobe bincike a cikin littafin Allah wanda kuma ya saba abubuwan da mu muka sani shi ne addini muka tashi muka shi ne addini to bisa ga irin wannan ana haka nan sai aka samu wasu malamai ko wasu mutane suka yi wasu suka bangare suna nuna cewa ai littafin Qur'ani ne kadai ake bi to haka duk irin su fiqhu da muka saba inda za a koya mana sallah da kuma bin iyaye da sauran ka'idojin addini aka ce bai da amfani da hadisan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda mun tun muna yara mun waya gari muna amfani da shi sai aka ce ai duk wanda ya rike hadisi da qawaidi da sauran takaddun da malaman mu na farko malaman farko suka rubuta suka yi kokari suka rubuta domin su sauƙaƙe mana yanda zamu yi addinin mu sai aka waya gari wasu mutane suna cewa ai wannan abin sam ba addini bane ma har suna ma nuna cewa wannan ma rike wannan takaddun to mushriki ne kafiri ne to a bisa ga wannan a matsala da muke da shi sai muka ce to lalle ya kamata mu nemi yanda za a samu a gane shin wai wannan bayani din da su wannan mutane suke yi a ina ne menene hujjar su to bisa neman hujja domin ƴan uwan musulmi san cewa ga abin da addinin Allah ke hudi shi yasa muka yi wasu tamboyi muka tsara wasu tamboyi da mun samu ɗaya daga cikin wannan malaman masu nuna cewa an huba Qur'ani ba duk abin da ka rike ka bata kai ka zama mushriki muka samu cikin ɗaya daga cikin wannan malaman muka tsara wasu tamboyi wanda duk abin cikin mu mun bincika mun ga ba a samu sa cikin Qur'ani wanda bayani ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma Allah shi karan kansa a Qur'ani ya ce in ka bi manzon Allah ka bi Allah bisa ga haka shi ne muka ce to ya kamata mu samu cikin wannan malaman su mana bayani kan wasu abubuwa da yake rudani da yake kawo rudani mu muna ganin cewa su ke cikin bata domin bayan za a ce ka rike Qur'ani kadai baka bi hadisan nan ba musamman ka bi bayanin da annabi yayi ba to amma tunda haka ne shi sa muka zo
malamin wasu tambayoyi game da wasu abubuwa da yake kawo rudani a cikin addinin namu na musulunci. Don haka Allah ya hukunta malamin barka da zuwa wannan daure, kuma ina fatan cewa za ka yi mutane bayani mai daidai ya wani kuma da sunanka da kuma wasu tarihi na ka. Allah ya shirya malamin. To dama kamar yadda na shaida muku tare da ni shine cikin wannan malaman da suke nuna cewa dalle-dalle cewa Qur'ani ne kadai za a bi, duk wanda ya bi wani littafi ya zama shirki kenan. Kuma wannan malami tare ni a yau sunansa Al-Rama Al-Hassan Lamido. Allah shi gata malam barka da zuwa. Ya barka dai. To ce malam sai ka dan mana dan takaitaccen bayani game da tarihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين. ويو وتا نوم كي زوتا يو شابوكي زوتا شابوكي زوتا بوكي bakwai hijira a shekara ta 2001 miladiya. Kuma Allah da ikonsa za a amsa tambayoyi waɗanda wasu yan jaridu suka zo za su yi mana da cikin ikon Allah. To kamar yadda ka tambaya, sunana asali shine Al-Hassan Muhammad Lamido. Daga baya kuma na sake samun wani sunan, suka zama sun karu ake kira na Al-Rama Al-Hassan Muhammad insha Allah. Ni Fulani Bafulata ne, kuma Bafulata ne na Bauchi da Gombe, don na riba biyu na Bauchi kuma ina Gombe, dangi suna nan. Kuma ni an haife ni a jihar Bauchi, local government ta Darazo. Sannan kuma babban garin mu shine Sadai. Asalin garin da aka haife ni shine garin Liman. Garin Liman din nan babana shine sarkin wannan ƙauye da Fulani, shi yasa ake kira na Al-Hassan Muhammad Lamido. A Fulani in ka ji an ce Lamido, wai sarki ake nuna masa da sarauta. Eh, sai saboda sarauta. Saboda haka wannan shine aka haife ni a wannan gari. Sannan kuma yayana wanda muke ya uba daya, Malam Abdullahi ya risu Allah ya ji kansa. To saboda haka ya dauke ni lokacin da na daura wando na daga Kaciya. Muka tafi gabar wato kasar Borno neman karatu Al-Qur'ani. To can Allah da ikonsa, Allah ya bani dacewa kuma na haddace wannan Al-Qur'ani da muka ce nema. Masha Allah. Wannan shine karin suna akan ce Al-Rama a waje mu wato neman karatu na Al-Qur'ani. To saboda haka bayan kuma na samu wannan Al-Qur'ani a Gombe, na shiga Arabic Teachers College ta Gombe, ta gwamnatin jihar Bauchi. Ta gwamnatin jihar Bauchi, to nan nan na yi fara karatun Larabci. To daga nan kuma na wuce Sokoto Sikin. To a can Sokoto, ko ta Santa ta University na Sokoto, na yi wannan kwas a nan, duka ina da takardun na shaida na wannan karatu. Sannan kuma ya ji an su. To sannan kuma su Sokoto local government da na je a lokacin, a cikin ɗalibai sai na yi fice a wajen karatu Al-Qur'ani. Da aka yi gasa sai suka ɗauke ni a matsayin ɗan local government na tsaya musu takarar shi wannan gasa. Sai na samu wasu na ɗaya kamin kyaututtuka. To aka yi zo aka yi na jiha Sokoto gaba ɗaya, har yanzu na sake zuwa musu na ɗaya. Wato duka aka bani certificate na local government, aka bani na fite, har aka yi na ƙasa a wannan shekara, na ƙasa baki ɗaya Najeriya. To a wannan Najeriya sai na samu na takwas a Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka shi ma aka bani certificate wannan guda uku duka ina da su. Masha Allah. Saboda haka wannan shi ne ɗan ƙaramin takasiri, kuma daga nan na zo na kama wa'azi da sauran kira da yanda Allah ya yake so ne. Masha Allah. Wannan shi ne ɗan takaitaccen tarihi. To malam ba da rabata wani lokaci ba. To zai fi kyau mu fara da tambayar shin menene ma musulunci, ko kuma menene shari'a? To musulunci da shari'a, musulunci shine addinin gaba daya. Shari'a kuma shine
dokoki da ake aiwatarwa a cikin wannan musulunci shine suka samu bambanci. Ana kiran wannan musulunci, in an ce musulunci to addinin gaba daya, in an ce shari'a kuma to hanyar da aka tsara a cikin wannan musulunci to shine ake kiran sa shari'a. Wanda da ni da kai duk da ba mu san wannan abu ba, wanda suka riga mu ba su san wannan abu ba. Shi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da aka aiko shi, shi ma kansa da bai san wannan abin ba, wato sai da Allah ya yi yosa wajen yana da wani annabi Muhammadun sa shi bai sani ba, amma da Allah ya wakilta shi ta hanyar shi za mu san shari'a, za mu san musulunci. Saboda haka sai Allah ya zo ya ce masa summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Kai Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ba kai ka zaka zo ka shine shari'a ba, ba kai zaka zo ka tsara shari'an da za a yi ba, a Allah ya ce summa ja'alnaka, mu ne muka yi ka, mu ne muka yi shari'a, kai yanzu za mu tsora ka akan shari'an da mu Allah muka tsara. To saboda haka sai ya zo masa da wani umurni ya ce fattabi'ha, ka bi wannan shari'a. Kaga kai kana fahimta, ina fahimta, kai ka san ba na shi bane, a tsara masa akai aka tsora shi aka ce fattabi'ha, to ka bi ta. Kaga haɗin malami da ya koma da shari'a, saboda haka bai da wata hanya da zai tsaya kuma ya yi nata kuma ya kago a Allah ya gama tun kafin ya zo. Kuma shi musulunci da ka tambaya da na ce maka shine addinin gaba daya, to ka san Annabi Muhammadu ba shine na farko ba, wasu annabawa sun wuce. Yace ma kuntu bid'an min ar-rusul, ni ba ni ne farkon manzo ba, kafin shi an yi su Adamu, an yi su Nuhu, su Hud, su Salihu, su Musa, su Annabi Isa alayhi salam, duk an yi su sun wuce. Ba shakka kowa kaga Annabi Isa alayhi salam da shi da Annabi Muhammadu sune suka yi hande ko ba. Shi Annabi Isa ya ce ya ce min ba da ismu Ahmad, akwai Ahmad zai zo a bayana, sai ce mutane su in kun duniya zo ku bi shi. To kaga mu da shi zuga hannun goba, to kaga da Musa da Isa da Muhammadu dukkan su zaka samu suna ce su musulmi a cikin littafin Al-Qur'ani. To saboda haka shi kuma musuluncin nan da ka tambaye ni kalmar musuluncin kansa ba Annabi Muhammadu ya zo da shi ba, ba kuma Al-Qur'ani ya zo da shi ba, wannan ya faru tun zamanin Annabi Ibrahim alayhi salam. Annabi Ibrahim shi aka sa ya gina ɗakin Kaaba, ya kuma gina ta, ya ce Allah ga ta na gina, Allah ka karɓa mana. Sai ya ce rabbana waj'alna muslimaina laka, da ni da ɗana da muka gina Kaaba ka sanya mu zan musulmi gare ka mu biyu. Sai ya ce wa min zurriyatina, zuriya ta ma da za ta zo, Allah zuriyar mu ta baya musulmi matallaka, ka sanya su zama al'umma musulma gare ka. To algat malam kafin kai nisa, ka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba shi ne farkon musulunci ba, haka ne? To ma kuma akwai ayoyi a Qur'ani da akan cewa akan da Annabi kan ce wa ana awwalul muslimin, to shikenan. To yanzu na kawo ka inda Ibrahim kira mu musulmai, rabbana waj'alna muslimaina laka wa min zurriyatina ummatan muslima tallaka. Kaga Annabi Ibrahim ya roki Allah ya sa mana musulunci. Duka da ya zo Annabi Muhammadu sai Allah ya ce millata abikum Ibrahima, muna magana kan musulunci ne, ya ce millata abikum Ibrahima, wannan addini da kuke Annabi Muhammadu addinin babanku Ibrahim ne, huwa sammakumul muslimina, shi ne da ya sa muku suna musulmai din nan Annabi Muhammadu. Can wacce aya ta fara? Rabbana waj'alna muslimin laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka, ga musulunci ya tabbata insha Allah. To saboda haka ayoyin da kake samu Annabi Muhammadu yakan cewa ana awwalul muslimina, dan wai tunike magana, wai yana cewa ni ne farkon mai mika wuya mai musulunta ga wannan addini, domin duk abin da ya riga ka aka zo aka kira ka kansa ana bukatan ka yadda ne cikin jama'a. To wannan shine farkon mai yadda da wannan musulunci, amma mu Ibrahim alayhi salamu shi ne yazo wani da musulunci ya kira suna musulmai. Saboda haka kakan ji ya ce maka inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu, yace wa ana awwalul muslimina, ni ne farkon musulmi, ai ni ne farkon cikin al'ummata, ni ne farkon musulmi wanda ya miƙa wuya ga addini nan da Allah ya ce mana Annabi Ibrahim.
masha Allah wannan ka ji dari mun son wannan ayoyi to algatu mallam sai mu je tambaya ta gaba na'am to yanzu algatu mallam kun ce ku lalle lalle qur'ani ne kadai abin ya addini haka ne to sai ina mamaki to yaya za a yi kenan a aqida irin taku mutum in dai shi musulunci domin me a hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam muka same ni ake kalmar shahada domin in musulmi in wani ya zo yana so ya zama musulmi yana za a ba shi kalmar shahada to amma a qur'ani babu wannan a hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam aka kawo mana bayani aka nuna mana cewa fito ga yanda za a yi kai annabi in wani ya zo aka zama musulmi ga kalmar da zaka ba shi ya shira cewa babu wani sarki sai Allah kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shi manzon sa ne gaskiya to na ku yaya wannan shi ne yake to ai ne sarki eh shi wannan kalma ta shahada wanda ake shiga musulunci da ita kace ko eh ba ita ce la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam to kaga duk wani malami eh a kasar nan har da kasar waje eh in dai ya bude baki yace babu wannan kalma to dai biyu a cikin qur'ani to ko in ya fada da gangan ya san akwai ta yace babu ita to ya ridda sha subhanallah in ya san akwai ta da gangan ne yace babu ita cikin alqur'ani to ya ridda in ko bai san akwai ta ba to jahilin malami ne na'am bai kamata kira kansa malami ba domin ai abinda zaka lura wannan kalma babba yace addinin tushen gaba daya yawa la ilaha illa allah babu abin bauta illa allah sai allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi ko Muhammadu shine manzon Allah ta aikan Allah to kaga wannan kalma ba ita ake inda ake ga musulunci ba eh masha Allah to aka ce babu ita ko mutum musulmi ko malami ya bude baki duniya tana kallo kiristoci da littafin su nuna da littafin su kiristoci suna ji wata kalma ce ta musulmi amma sai an faɗe ta a shiga addinin su amma sai aka ce babu ita a cikin littafin su ta ga wannan addini babban magana ce sai wannan addini to ya sha'ani yake algahata mallam sha'ani yanda yake tana nan a cikin littafin alqur'ani in dai babu ita a cikin littafin mu to bai kamata bai addini ba shi yasa nace maka in duk malamin da ya san akwai ta da gangan ko ya kare abincin shi kuma ɗayan shi yace babu ita ya faɗa wa mutane mabiya to ya ridda in ko bai san da ita bane da to kaga ya zama jahili sura ka idan kaje ka duba suratu muhammad suratu muhammad ko kace suratul kitan in kaje ka duba ta zaka samu inda aka ce man annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam eh da an san shi sunan ka muhammad amma ba san shi da rasulullahi ba sai kware sai daga baya zaka da an san bautan lata da uzza da ake ba shakka tsarin wasu mutane amma ba san bautar allah ba kaji abubuwa guda biyu wannan muhammad ne abba san rasulullahi bane sannan da Allah da uzza ana bauta musu ba san kalman bautan Allah ba to sai aka aika wa annabi da aka rada shi annabta sai Allah ya ce masa jibril ya gaya masa ya kuma zo ya gaya masa yace fa alam kai sani ka tabbatar a cikin jinin jikinka annahu ana gaya maka yanda al'amari yake la ilaha illallah wannan ayat qur'ani ce masha Allah ka sani sama da kasa babu abin bauta da gaskiya illa Allah sai Allah to wannan ba shi la ilaha illa Allah sai tace to kai a matsayin ka musulmi a kalmar shahada menene ya rige maka in kake bi sai Muhammadur Rasulullah sai Rasulullah to sai ka duba cikin suratul fatah eh inna fatahna laka fataha mubina aya ta karshe ne kuma sai zace maka Muhammadur Rasulullah walladina ma'ahu ashiddaa 'alal kuffari ruhamaa bainakum tarahu ruka an sujuda yata qulu fadlan min Allahi wa ridwana Muhammadur Rasulullah والذين معه اشداء على الكفار تو ان دي لا اله الا الله محمد رسول الله كتي نيما تو غاتا القران لا اله الا الله محمد رسول الله اي ان ما ريكتا با اي دبران بوتان با اي سي تا زو ني اكا غاني با ابو بوتا دغ سيا سيد الله لا النبي صلى الله عليه وسلم الله يتي من النبي ما كنت تدري ما الكتاب ولا الايمان ولكن جعل الله نور النبي din kafin qur'ani yazo kai annabi muhammad baka san abin da ake kira littafi ba baka san abin da ake kira imani ba to duban da bai da la ilaha illa allah ba imani to annabi sallallahu alaihi wasallam la ilaha illa allah ba da kafin zuwan qur'ani haka allah ya ce
ما كنت تستلم الكتاب ولا الإيمان. تقول للتافي بقى بكسر القرآن سيدا للتافي بقى الإيمان سودا لا إله إلا الله محمد رسول الله تناجك القرآن ألقى أتمالا نعم dan kan lura za ka cewa mafi yawanci za ka Qur'ani wani lokaci a dokokin da ake ba da su a dunkule ba su bayani kan yanda ainihin dokan da Allah ya kawo ba tunda kowa ya san cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi dan sako ne don haka akwai lokacin da Allah ya kan bashi izini yi ma mutane bayani kan yadda addini zai kasance domin in ka zo a littafin Allah da ce ma'a litubayyana linnas wato kai mutane bayani to shi wannan bayanin ai mu shi muke gina ai ainihin wannan bayanin da Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi wannan ai shine hadisi domin shi ne ce ku yi sallah in ka zo mutun sallah zaka an ce a wa iqamu salat an ce ku tsaya da sallah to ya zaka tsaya da sallah to wannan litubayyana linnas da Allah da Qur'ani ma annabi cewa ya jama'an sa bayani kan addini to anan ne annabi zai mutane bayani to da za a samu hadisi cewa yau ne za a samu hadisi don haka in ka bincika Qur'ani ba za a samu raka'o'in sallah ba haka to ya kuke ma sallan ku ko ce Qur'ani ne kare to kafin mu je wannan bayani mun zo maganar kalmar shahada to yanzu abin da za mu bincika shi ne idan mutum ya zo musulunta kakan ji malume sun ce ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah gobe in ka je wani masallaci sai ce wannan ai shi ya musulunta a wani masallacin jiya yanzu kuma ya zo nan yanzu ma za a sake ce masa la ilaha illallah muhammadur rasulullah kaga faɗa da baki amma asalin hakikarin abin ai fa'alan ne kai sani tuku tabbatar har a jinin jikinka kai yadda ba ni mota daga gana shikenan ai faɗa da baki mu te faɗa gobe zaka sake sabon sa wani masallaci mun sabon sabon haka eh kware to sannan in za a zo a shiga musulunci nan shi lazim ne sai an ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah ko yaya abin yake kaga musulunta ba sai wake musulunta ba zamanin annabi Sulaiman alaihi salam annabi Sulaiman ya rayu da wata mata wanda su malamin suka sa mata suna Bilkisu sun cike na malaye to mu dai malamin muka ce don Allah ne ya ce ba su kina ba sosai don Allah abinda yace lokacin da huda ya kai ziyara yace inni wajadtum ra'atan ra'atan wata mata nikira in ka san nikira abun da kike wata mata ce bai ma ce inni wajadtum al-imra'ata ba to ma Allah ya sanar mu annabi ne wannan sunar mata shi ta kuma gawa ba ta sunanta ai wannan ta riga yi annabi saboda ka tana nuna alittafin da suka riga yi alƙur'ani ke da kasan su to saboda haka matan nan da ta zo suna mamu ya ce to aka ce ta fi shi mulki ta fi shi gado sai ya ce to ga wasiƙa a kai mata wasiƙar da aka kai mata a cikin wasiƙar innahu min sulaimana wa innahu bismillahir rahman kadin bismillah wa innahu bismillahir rahman zai zama da sulaimana ko bismillahir rahman zai to kaga aka kai mata wannan wasiƙa Sulaiman yana cewa Allah ta'ala alayhi wa atumu muslimina kar ku girman kai gare ni maza ku zo min kula musulmi amma kafin ta zo a dauko min gado aka rasa mai dauko gado Sulaiman ya nuna mujizan da Allah ya bashi ya kawo musu gado yace ga gado to da gado ya zo kafin ta zo sai ya ce mata haka za a shige wannan kamar gado ki ne yake mai mulki ne kowar iri in Allah ya baka mulki kana da basira sai ta ce masa ka annahu eh kamar shi ta gaba da shi ai to kaga da ta zo ta ga yadda yanayin Sulaiman yake gudana cikin musulunci sai ta ce rabbi inni zalamtu nafsi hakika zaman da ina bautar rana na zalunci kaina ya Allah yanzu wa aslamtu ma Sulaiman lillahi rabbil alamin ni na musulunta tare da Sulaiman ina magana kalmar shahada wajen kai in kai ne ka amma gudunji ka da gudunji da kowa kalmar dole dole to kaga ashe yanda tsari ya takuru kai lokacin da Ibrahim Allah ya ce masa dan shi ma ya tashi ya ga ana bautan gumaka a gidansu ana babansa ma yana bautan gunki da sauransu sai Allah ya ce masa idh qala lahu rabbuhu aslim sai ce aslamtu li rabbil alamin to kaga ashe ni kawiya kai yadda
shine amma kana kuma la ilaha illa allah in ne musulun ka bai tare da ba to baka musulunta ba wannan shine karin da ba ka sai batu kuma da ka yawa batun tambaya ka ce Allah ya ce wa anzalna ilayka alkitaba ko ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ilayhim allazina yatafakkaruna to ai wannan aya da su malumai suka ce misali wannan shine alqur'ani misali wannan shine alqur'ani kaje shine imanin da abinda Allah ya sauka ko ba haka bane to sai aka ce annabi ka musu bayanin abin nan da aka saukar musu to malumai kika ji suka kirja maka wasu mutane akwai su Abubakar su Umar su Usman in ji su malumai ni alqur'ani ya tabbatar babu shakka annabi ya rayu da mutane har yana da abokai kware kuwa to saboda haka wannan abokan na annabi sallallahu alaihi wasallam idan jibril ya kawo wahayi to dukkan su babu wanda ya san abin da jibril zai faɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam sai shi annabi da shi kuwa sai Allah sai jibril su kadai da duk ya kawo wahayi kuma da nafa da Allah fa kana qaba qausaini aw adana sannan fa auha ila abdihi ma auha in jibril ya kawo wahayi sai ya kusanta da annabi ya ƙara kusanta tsakanin su kaman baka da tsirkiya gabduga sannan yake fadan wahayin da Allah ya aika shi zuwa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam saboda ka in ya gama babu wanda ya san abin da jibril zai fada ma annabi ba ma mai ganin jibril ba na ganin jibril annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma a rayuwar sa sofiya da shi ba ganin wal qadar ahu bil ufuq al a'la to ana ga tuma lamma za ga ahadisi an nuna wani duk zamu je ai duk zamu je saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam in jibril ya zo to sai ya ce maka kai yanzu a sunanka sayyidu adamu malam sayyidu adamu sai ya ce to malam sayyidu jibril ya zo ya ce mini kaza ba wai annabi ya bar abin da aka ai an ce wa anzalna ilayka zikira Allah ya ce mu muka saukar maka azzikra alqur'ani don mi sai ka la mutane sai ce litu bayyana lin-nas don ka bayyana wa mutane ma nuzila ilayhi abin nan ai an kawo ma ba ka je ka kagoro ni ka bar abin da a'a ai abin nan da aka kawo shine za a fada ka fada musu ka ce an aiko maka kaza amma ka ce annabi zai bar wannan ne ya yi bayani na kansa ai da abin shi ga uku da abu ya rada ce shi ma annabin da mu riske shi ba ba mai mu wannan da mu sale shi ba ma in dai har ne bar wannan to amma na yi maka saboda haka duk zabu zo ina so nuna malin zila kenan ba wai malin zila a kawo alqur'ani kuma ya bar alqur'ani ya yi bayani daban bane to wannan bayanin da yayi a ina ake samu wannan bayanin a lokaci sai ake samu shi ne alqur'ani za a samu ai malum zida an baka aya kai bayani eh ai bayanin ka kamata a sanar da ni daban shi sai aka samu da iyaka a ce maka Allah ya ce kaza Allah ya ce ku bar kaza Allah ya ce ku yi kaza wannan shine bayani don duk annabi bai faɗa ba to shikenan ba wanda zai san an kai ko shi har Allah ya ce masa wa ma huwa ala ghaibi bidalil duk abin da muka aika annabi na gaibi ba ne ruwan sama ne an faɗa mishi zai ga muku ko duk mahaluki ko su ba da mai da suka ce wai in jibril ya zo sai annabi ya faɗi ya suma to Allah ga da hankalin to naji Allah ga a cikin hankalin sa eh ai ban ga tama malam zai zo ma dan ka lura za ka ga akwai ayoyin da za ka ga sun zo ka san shi wato qur'ani za in ka lura za ka cewa wato larabci akai tsantsa wanda ma sai ka karatu za ka san abin da ma ayin ke wani wannan gaskiya ne ko ba larabci ne akwai ayin da za a ja bai santa ba sai in yayi karatu haka ne to irin wannan ayin da ake suna da qur'ani wani irin bayani ne annabi ke mutane wani mu kuma shine muka dauka shi a shi na dise to yanzu sai mu koma wato sallah da ka dauko to ko kuma koma wato addinin gaba daya ana so mu yi daki daki eh za mu daki daki ai sallah tana cikin addini kware kuwa to dukkan wannan gaba daya ka ji abin da Allah ya ce to shar'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuha wallazi awhayna ilayka wa ma wasana bihi ibrahima wa musa wa isa an aqimu ad-din wa la tafarraqu fi Allah shine ya shar'anta muku addini ma wasa bihi nuha addinin nan da shi yayi wa nuhu wasiya annabi nuhu wallazi awhayna ilayka shine kuma badal kenan wanda akai maka wahayin sa shi muka maka wahayin sa shine wannan addini wa ma sai nabi ibrahima shine muka yi wasiya ma annabi ibrahim wa musa shi muka yi wa annabi musa umurni shine wasiya wa isa shi muka yi wa annabi isa alaihi salam wasiya da umurni muka ce muku duk an aqimu ad-din ku da addinin wala tatafarraqu wala tatafarraqu fihi ka
harkunan raba a ciki rarrabuwan kamar yadda aka yi wa kungiyoyi kungiyoyi ne ko kuwa kowa ya irin nasa addini daban Allah bai yadda ba addini irin ɗaya ne to saboda haka wannan addini da sallah duk annabawan duniya ita suka yi saboda wannan addini ya riga kowace halitta a duniya ya riga annabi Adamu alaihi salamu sallah ma ta riga annabi Adamu sai da Allah ya ce annabi Muhammadu lokacin da Allah ya aiko shi sai ya ce masa fa'in wajhaka lid-dini hanifa fitratan lahi allati fatara an-nasa 'alayha yace la tabdila li khalqi llahi yace zalika dinul qayyima walakin akthara an-nasi la ya'lamuna yace wannan addini da kuke ji annabi Muhammadu da na aiko ka yanzu inji Allah yake faɗa wa annabi Muhammadu yace to fa'in wajhaka ka dai da fiskanta kadai da murfanka dini hanifa ga wannan addini ba hanifin addini wanda ba ruwansa da tarkacin addini shi ne yake ne guda daya ko ne sauki bare ga maka annabi Muhammad wato Allah ke ga annabi Muhammad bayan aiko shi sai ce wannan addini fitratan lahi halittar Allah ne in kana ji Allah ce fa'irus samawati wal ardi Allah shi ya kafo halittar samai da kasa to yace to wannan addini fitratan lahi kafowa ne halittar Allah ne التي فقر الناس عليها سيد الله يكاكي الديني سيد يكاكي متالي يقورسكم من الديني إما قالي الديني أجل يقول لا تبديل لخلق الله إما قالي الديني هنوتن الله بني سيد لا تبديل لخلق الله باول ليسا يتنزى الديني الله سورة نتنزى آدم وخلوه أنه وهمره نكرشي الديني بيشنزبا inka canza sai ka zama kai ne fi kawai ka zama wani abu Allah gata mal ai hadisan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayya Allah sai yace la tabdila da yace zalika dinul qayyim walakin na karan la ilaha illa Allah saboda haka to kaga wannan addini ne yake Allah ya ce bai cin zuwa saboda shi Adamu yayin shi Idris yayin shi Nuh yayin shi abinda duk malamin da yake addinin su daban da kai to sai kawo abinda Allah ya faɗa akai amma shi Allah da ya aiko su ya ci ilimi sannan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama da Allah ya aika ya guda maka ɗaya ne sai ya ce wa tilka hujjatuna ataina ha ibrahima kana kirga annabawa ala qaumi kaga alfan ibrahim narhu darajatin man nasha inna rabbaka hakimul alim yace wa haula lahu ishaqa wa yaquba kullan hadaina wa nuhan hadaina min qawmi wa dhurriyyati dauda wa sulaimana wa ayyuba wa yusufa wa musa wa haruna wa kadhalika rajul muslimin wa zakariya wa yahya wa isa wa ilyas كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكل فضلنا على العالمين ومن آبائهم وأزواجهم وذرياتهم وإخوانهم وجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكمة والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين أولئك الذين هدى الله فبهداهم اقتدي ورسول النبوة سوف يلقاك النبي Allah ya ce to kai da aiko ka fa bi huda hum da shiriyar su da yanda suka yi ikitafi da shi zaka yi koyi annabi Muhammad da nasa yi ai shi annabi Muhammad ba shi da sallah ba duk da kake tambaya ba ba shi da sallah ba to me zaka ce mun miraji ka ga tuma miraji ka zage to za mu dawo ga zage ta mu kawo ba shi da sallah ba to aje yi albari ne da sallah sai don ta riga annabi Muhammad to ai malamin zan mun bayanin ainihin tunda a hadisai ne aka samu lokutan sallah eh da kuma ga wuri sallah to tunda ku kun ce ku koyi da hadisi ba aka yaya kuke sallah ku to zamu ga ya maka mu zamu ga ya maka to ai kan ce sallah ce baka Allah ne hudu ba shi hudu wannan abu ba na dauko maka tun daga farko eh naji kago addini eh tun kaje aya kago magana da Adam yazo kuma annabi Adam alaihi salam da yazo suka ci itaciya shi da matarsa aljanna su sai Allah ya ce eh bito min hajari ya ku fita daga ciki sai Allah ya ce wata fa in ma yaddan da kun ni udan eh kamar ta biya hudaya fala ka gura alaihi wa lahum yazalun ku huda lalle shiriya ta kuma zata tafi muku kaga dama ta anyi ta tana Allah ya ce mun kage ta mun kage mutane akai duk wanda ya bi wannan shiriya to ba tsoro a gare su ba bakin ciki to saboda haka wannan addini ka ji farko to da Ibrahim yazo ka dawo magana sallah daga tambaya sai aka samu shi ne ya daga foundation ginin dakin Ka'aba wanda muke duba mai sallah Allah ya ce masa يجينا داكن كاف إيه؟ وإذي يلفو إبراهيم لصواعد من البيت وإسماعيل إيش ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم شكي زوج البقرة دي كتونا تبدا متعلين كأنني محمود دون وانا أبو بكين كدولة جيبا كجاء أبوكو
lokacin da Annabi Ibrahim ya gina foundation na dakin Kaaba ya dauka kata wa Isma'il da shi da dan sa Annabi Isma'il bayan sun gama sai rabar ta gabanin nan Allah ka karba mana wani lokaci Ibrahim ya gina wannan masallaci na Kaaba lokacin da baban sa ya kore shi hijira baban sa ya ce masa ka kaurace mini wa hajurni maliyan ka kaurace mini wuri ne sai Annabi Ibrahim ya tashi hijira yace inni muhajirun ila rabbi ni zan hijira zuwa ga ubangiji na zan fito wajen Allah kaje mun Annabi Ibrahim inni zahibun ila rabbi ni zan tafi wajen Allah ubangiji na sai ya tashi daga kasar su sai ya dawo Makka sai da yawo Makka ya fito da iyalansa sai yace ma Allah ربنا إني أسكنت من ذريتي يا الله نا زولر ذريتا بوادي أوني كوي غير ذي زرع إن ده باب شوكة شوكة با أشوكة دودوا توني مكة يندل أكيد كان كريز أما ده دودوا توني با روم ما باب شيء سوسي أنا قلت لك غير ذي زرع أما كم إن ده بيت كان محرم نا كاوت تو أوجل تاكين كم يتفرما تسي مجا النبي إبراهيم يا فريد دليل من يسا يقيسو ربنا ليقيم الصلاة Allah na kawo su wannan wuri don su tsayi da sallah shi kuma Annabi Muhammadu Allah ya ce masa Annabi millata abiku Ibrahim addinin babanku Ibrahim za ku yi ba sabon addini za ku yi ba gado ku kai shi ko Ibrahim ya ce ربنا ليقيم الصلاة na kawo zuriya ta nan Allah don su tsayi da sallah to akwai wanda yake zai canza sallah Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad ya zo to kan sai Allah ya ce masa sallan da Annabi Ibrahim ai tamamu ita ce ai sai Allah ya ce masa sun mu auhayna ilaika bayan haka duka sun wuce Allah ai ce Annabi Muhammad kai kuma sai muka yi wahayi zuwa gare ka menene wahayin ke dauke da shi sai Allah ya ce masa anittabi kabi millata Ibrahim hanifa addinin Annabi Ibrahim da zaka ce sallan daban daban ai ka je ma ka ce Qur'ani ina rak'o'i wannan kada ya ce Qur'ani shi Qur'ani kafin yau ya samu sallah Annabi Muhammad ya samu sallah alayhi salatu wassalamu Isa Musa ya sallah Allah ya ce masa aqimis salata li dhikri da kuma gogana da Allah Allah ya ce Annabi Musa ka tsaya da sallah da tunani Annabi Isa alayhi salamu yace wa ausa inni Abdullahi atani alkitaba ni baban Allah ne an bani littafi waje alani nabiya Allah ya sanya ni annabi ma'aiki wanda aka turo shi daga Allah waje alani mubarakan aina ba kuntu Annabi Isa yace Allah ya sanya ni ni mai albarka ne duk inda nake sai yace kuma wa ausani Allah nan da ya turo ni ya umurce ni bis salati in yi sallah wa zakati in ba da zakka ma dunto hayyan ba ta tuna da kai kuma duk duniya ne wai ne wai nan don ka san sallah to sallah kuma kaji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya dace to aka ta zuwa Annabi ya same ta ana jin ta kurin Allah ya ce masa aqimu salata kuma ku dai da wannan sallah kawai to amma malamin kuma ka alga tuma dan ka bi tarihi zaka cewa to ai lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya samu musulunci ai mutanen Makka kafirai ne eh kaga a wajen waye ga sallan a kuma ake hari ai da jama'a ka aiko ni sai da aka kai ziyarar gane ma ido ai ka tina aiko shi akwai baitul muqaddis baitul muqaddis masallaci ne مسجد الأقصى سنانسا سبحان الذي أثنى بأبه ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آدم كذا هو كم تبين أنك إنك ميراجي آتو إنك عايزة آدي إسلاقي لك مغانا جوي كايدة مي إسلاقي لك مغانا أما زامن زي مغانا ميراجي إن كان أي ميراجي سنانسا زامن زوى الناس منجي آية إسرائي أكي كرام ونن أي وان دي مسلم إسرائي أنت في يد النبي لك كابا زوى مسلاة بيت المكتس تو ابو زمي مالي زوى دي جاية a wannan mun san haka ne to amma kuma a daga nan ne ayi mai iraji ko kuma sanin da ai za ka maka mai iraji kuma duk za mu zo shi to shikenan kin da ka kawo shi Allah ya samu to saboda haka sai Allah ya kai Annabi ziyaran gare ma ido ila al-masjid al-aqsa zuwa ga wani masallaci mai nisa to kin da Allah ya kira shi masallaci kai a sanin ka kullu ake a cikin masallaci ibada ko kuwa san dambe ibada ake masallaci mai ake a cikin sa ibada ana sallah cikin ana sallah cikin sa kafin Annabi Muhammad saboda haka sallah ba bakuwa bace Annabi ya zo ya riski yanda ake Qur'ani ya zo ya ce kawai kai yanda ka samu ake yin nan ne kawai
tabi kawai saboda haka duk wanda ina rako in sallah wannan ai jahilci ne shi ba shi yazo da sallah ba qur'ani yazo ne bashi umurni ya dauro wannan addini kuma Allah a wancan aya in baka manta ba ya ce la tabdil li khalqin lahi zalika ba babu wanda zai fada addini ya ce a baje har wa Allah ya sai wa wa ma kana salatu inda al bait illa muka Allah tabiya ba fi imani ba sallah da suke akaba ma da ibada da suke tafiye da wasanni kawai tunda ba imani ba akaba to Allah ga tsamana da aikin gwaji da komai ya samu wannan to laji to Allah ga tsamana to mu dawo kan maganan saboda ka lokata kuma kai magana lokata in ka manta ni ban manta ba malam wa kaje sai ido adam malam sai ido adam lokacin sallah kuma Allah ya fada masa a tayin da zai lokutan sallah lokutan sallah yace masa sai sallah lidi lokacin sallah sallan nan da muke sai kayi ta ka gaji annabi burafin akan ta da zuwan annaba wannan lidi lokacin shamsi in rana ta karkata kai idan ka sake lai in dare ya rufe kai wani ba shi akimin salata tarafain nahari ka tsaya da sallah a gefen rana guda biyu wace sallah ne ka sani daga ita sai rana ta fito a san mene ne kake wace sallah sai ka sani daga kayi ta bayan ta sai rana ta fitowa rana sallah asuba sallah asuba ana kiran salatul fajr ko a rakatul fajr amma wa salatul fajr barakatul fajr amma to a ko rakatul fajr sana'a sallah to zamu shigar da su yanzu na magana farilla haji na fira in murna asuba kana ne kace man nafila ce mana a'a farilla ce to Allah shi bai fuka wani akwai rakatul fajr wanda ake yi kafin a sallah asuba yanzu dai na san abin da zan jarida kar ka tsare ni ga bayani da nake to sallah kaji tarafain nahari gefen rana guda bi sallah ne suna kusa da gefen rana a kasa sallah asuba sannan wace sallah ce daga rana ta fadi za ta biyo bayan gefen rana malam na ina zuwa ne a malam na gane cewa kaga magana ne da na sani cewa alqur'ani Allah ya nuna cewa ga lokutan da za a yi sallah akwai min kawo amma ai a hadisi ne aka san cewa ga sallan asuba raka'a kaza sallan azhar raka'a to wace aya tace zai hadisi to Allah ga to kai shi hadisi to da wace aya ina so kai ne kada ina so zan zo nayi magana akan hadisi ai hadisi bai zama da qur'ani ba ni hada su to annabi ba shike bayani ba a annabi shike mutane bayani shi to jama'a to yanzu to kai ka san sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka san sunan wasu sahabban sa za ki gani wanda ka san kada eh to akwai Abubakar akwai Umar akwai Usman akwai Ali bin Abi Talib ka tsaya nan so da aka ce kula fa'ur rashidi ko ba ga bane eh kware kwa to shi annabi Muhammadin tukun kansa me yasa littafin sa alquran bayan shi wanda zamu kira kitabun Muhammad littafin Muhammad wanne ka sani ai bai da bai shi ai shi zamanin shi ba a rubuta lokacin littafi a lokacin to mu aje zamanin sa Abubakar bayan ya mutu aka ce shi ya hau hadisa ya sunan littafin Abubakar alqurani shi bai da littafin kitabun Abubakar babu Usman da ka kawo ya sunan littafin sa Qur'ani shi ma bai da kitabun Usman sai Aliyu ya sunan littafin Aliyu shi ma Qur'ani ne to da so ake koyi Allah ga shi kar ka manta fa su sai samu sa'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi zamani tare da su to haka duk abin da zai gaya musu ba wai sai sun rubuta ba sun rubuta ba to akwai wanda bai zamani ba wai mu da mu zamani shi ba shi ne malaman hulafa'ur rashidin da farkon nan sai ya kamata a rubuta wannan abubuwa kamar yadda annabi ya bai da kai ba bayani yamma yanda ya musu bayani ne sai a rubuta da ruwa ba rubutu a lokacin ba a rubuta abun ba yaya suka samu suka rubuta shi su kai na san me gaskiya ne misali da ruwa kai yaya kaji akai abu kaza sai kace mu ya ga yanda akai kuma in kuma ka man kada tsakanin ka da Allah ne wannan amma ni na imani ka ga magana ai ka ga mun biyo da abin da ya faru mun biyo da ka a rubuta don haka shi sai mun biyo mana mun biyo da siyaki aka kasuna yadda wani su dauki wani sai wannan na ƙarya ne wannan ba na ƙarya ba ina so maganar hadisi mu ƙare ba ta ƙara hadisi ba ta ƙara mallan sai akwai hadisin da bai daidai da abin da Annabi ya hudi to akwai wanda Yahuda aka san cewa su yawa to ba ma ƙarya ba zuwa kirga baka kalan hadisi gari to don ka gane to to amma ita wannan sallah nake so ka gane ka yadda sallan nan ta Annabi Ibrahim muka yi kun da Allah ya ce ana san ne na yadda to saboda haka tunda Annabi Ibrahim ya tsaya da sallah a gindin Ka'aba har ya sallama da lalace ba ita Annabi Muhammad aka zo aka kora shi akai batun lokaci yayi raka'a ya yami ne mu alqur'ani sallah ta ruba alayhi salatu wassalam daga ai gadon sai ka tunna mu kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har nan maka wasu kan ma zagaye ka ba a tsarara sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya rusa su salata da manata sannan ai kaga inda yazo ya samu ana haka samu ta yana gaga kai ai na ga sallan har
ai an tafiyar da shi har wani masallaci sai Allah ya baka labari yace mun kai din mu guda masa to na okay a can ne ga sallaci na sallar har maka ana sallar lokacin amma Allah ya ce ba kana salatu indal bait illa muka aw tazbiya sallar ba a karba to shi kana ga kuma za mu ci gaba muna to saboda haka wani da a bar shi haka na ita wannan sallah kana ji ai batun wanda zai ce wani rubutu ne ya kawo sallah da wani kuskure a ba ce rubutu ai kinda Allah ya ce fitrat Allah allati fatara an-nas la tabdi li khalqillah kai yanzu a matsayinka Allah ya ce addini nan tunda Ibrahim yi shi babu wanda yake sai canza shi me korekwa to ai shi sai maka ce kai yanzu mu shi kan da zuwa akwai hadisi ina zuwa ba ingani kai yanzu ka abu annabi Muhammadu tunda addinin Ibrahim aka kora shi kafin yazo Allah ya ce bai san zuwa ba a lalata shi kai kai da matsayinka sallan ta lalace a wani ka Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wani ne mutum to baitul maqdis da aka dauke shi aka kai shi shin mi ake yi a baitul maqdis ne sai ana ibada ne ana sallah to Allah ya ce mun kai mu gwada masa to amma yan mun imani Allah ga tuma cewa shi sallar su daban suke da tamu to wannan da wani ayi da kaza wannan kuma sai kuma yanzu kuma zaki bincike cikin wuce sura cikin bakara kace ko eh to sallar kuma sai in wanda ya turo sallah ne yace daban amma shi kan Allah ce fa bi hudahu muku tadi yanda suka yi haka take yi to shi to bari mu ci gaba Allah ga shan na da haka ba turo ko ido sauran su ai Allah ai tinda ya aiko Ibrahim yazo ya sallah aka aka tsaye da sallah aka ba har ya ita ake ita ake har Qur'ani mun ba shi ta ai haka mun to saboda haka wannan ma ka ce kaza kaza Allah ya shi ma gado to a dawo kan azumi Allah ga tuma tun da ga ko ku kai da hadisi ba kuma mun mai imani cewa a hadisi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake mutane bayani kan yanda za a yi duk wasu ayyukan ibada wanda suke adunkule a cikin Qur'ani shi annabi zai mana mutane fasara domin a yi abin kamar yanda Allah ya mashi bayani kuma ya ce mashi tunda ya yi tunda shi Allah ce shi ne in Allah ya bayana mu ne za maka bayani kuma Allah mashi bayani kuma sai shi to kai annabi ka bayyana mu mutane wannan bayani ne muka kai dinan aka to in ka lura yaya ku kuke azumin ku tunda ko ba ku yadda da hadisi ba domin mun san dai a hadisi ne aka ce ga lokacin da alfajiri zai fito ku doki azumi sannan kuma in rana ta fada ku kare azumin ku haka to ya kuke na ku azumi tunda ku ce ku da hadisi azumi babu shakka Allah shi turo da azumi barka kamar yadda ya turo da sallah da yazo zan yi nuna maka shi wannan ma azumi shine annabawan nan dai suka yi شرأ لكم من الدين ما وصى به نوح الذي أوحى إليك وما وصى به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كان أصحاب الأقاليم كان أصحاب الرزبة إلى الدين saboda haka wannan azumi da Allah ya yi cikin wace sura ne dumun zuwa wannan zaka je cikin suratul kunzumar ko dai suratul milene kunzumar kunzumar ko wannan sura shura kaje ka duba bincika tan dai kuma ko baka same ta farin ya kuskuren fada yake alqur'ani ne ka bincike ma da wannan fada baka inda sura take to masha Allah aya take to sai mata batun azumi shi da Allah yazo sai ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku wanda suka yi imani suka yadda da Allah domin maganar alqur'ani sai kai imani kai yadda da Allah in an fadi ta sannan zaka yadda sai ce kutiba alaikum siyam an wadafta muku yin azumi azumi daga yanzu dole ne akan ku kuma karfi zamani ku kadai ne ko kuma ku ga fara irin wannan azumi kama kutiba alal ladina min qablikum kamar yadda aka farlanta ma na gaban ku haka kuma aka sabu kuma kama kutiba kamar yadda aka wadafta muku haka aka wadafta muku